Wani haɗari ka taɓa faɗawa wanda ba za ka iya mantawa da shi ba? Na taɓa faɗawa wani haɗari gaskiya wanda ba zan manta da shi ba. To, bismillahi, bari mu duba mu ga mabiya shafi na me suka ce. Ga wani ya ce wai wace waƙa ka fara yi? Waƙar da na fara rubutawa ba ita ce waƙar da na fara rerawa ba. Cewa waƙar da na fara rubutawa ina cewa ya ke masoyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Wannan ita ce waƙar da na fara rubutawa, kuma har yau Allah bai bani iko na rera ta ba, amma dai a ci gaba da jira in Allah da wata rana zan rera ta. Sai kuma waƙar da na fara rerawa, ku zo mu je makaranta samari, ku zo mu je karatu, ingancin rayuwar mu matasa dole sai karatu. Wannan ita ce waƙar da na fara rerawa. Wace waƙa ka fi so a cikin waƙoƙinka? Kusan duka waƙoƙina ina son su, kuma ina la'akari da yanayin yadda masoyana suke bi, to haka nan dai ina tare da su yadda suke bibiyar waƙoƙina. Ina son wannan ni ma haka. Wani haɗari ka taɓa faɗawa wanda ba za ka iya mantawa da shi ba? Na taɓa faɗawa wani haɗari gaskiya wanda ba zan manta da shi ba. Wata rana an gayyace ni, na tafi Lagos, zan je na yi wasa. Mutane sun taru ana ta jira na zo. Ni kuma na shirya tsaf zan tafi wannan wasan. To wanda aka turo ya zo ya ɗauke ni daga masauki na zuwa wajen wasa, sai zamana ya faɗa budurwarsa cewa Umar M Shareef ya zo, saboda haka ki shirya, ni ne ma zan je in ɗauko shi. Yana so ya burge ta saboda ya san cewa ita tana son waƙoƙina. Ta shirya, zai ɗauko ta, sai ya zo ya ɗauke sai ya kai mu. To a daidai wannan lokacin ita kuma shirin nata sai ya tsawo, saboda ta ji sai ta yi irin wannan makeup ɗin da mata suke yi. Can kuma wuri ya cika ana ta jira. Shi kuma yana so lalle sai ya haɗo da ni da wannan budurwar tasa ya burge ta. Mutane ana ta jira, an kira shi a waya sai ya ce musu ai ina shiryawa ne, ban gama shiryawa ba, yana jira na. Ni kuma ina ta jira bai zo ba. Su kuma ba su yi hankalin su kira ni ba, tunda sun riga sun turo shi gashi nan yana zaune a wurin, kawai aka yi ta jira. Wallahi mutane suka gaji da jira, kawai suka ce ai ƙarya ne ma ban zo ba. Kawai wurin wasan nan suka fara farfasa kujeru, suka fasa kayan DJ, suka lalata kaya. Ana cikin wannan mutane duk sun fito ma, wutan gidan ya ɗauke, sai ga nan mun karyo kwana a cikin mota. Kawai sai wani ya gani sai ce ai gashi nan. Mutane sun riga sun yi fushi, wasu sai suka fara jifa. Ina cikin motan sai da aka fasa glass ɗin motan gabaki ɗaya, gaba da baya glasses ɗin motan an fafasa. Ina ciki da dutse, jifa. Wasu daga ciki suka ce kai gaskiya bai kamaci haka ba mu san dalilin da ya faru ba. Suka zo suka fara tarewa, aka fara hanawa, aka yi waye, sa'annan aka lallaɓi mutane. Wasan bai yi na yi ranar ba, sai washe gari na zo na yi wannan wasan. To wannan haɗarin da na faɗa gaskiya ba zan manta da shi ba, saboda Allah ya kiyaye ni. Dutsen da suka ta jifa motar, suka fasa glasses ɗin motar gabaki ɗaya, ba wanda ya same ni, kuma glass ɗin ma da ya fashe bai yanke ni ko wani abu makamancin wannan ba. Wannan shi ne. Wacce shawara za ka ba matasan mawaƙa masu tasowa? To, babbar shawaran da zan ba su shine su kasance masu yin haƙuri. Lallai haƙuri babu irin matakin da bai kai ɗan adam. Duk abin da ɗan adam yake yi, idan ya yadda, na yadda da abin nan da nake yi, na yadda da shi, to mutum kar ya sare, ya dage, ka kuma yi addu'a, shi kenan. Ba wani abu bayan wannan, insha Allah. Duk wanda ya riƙe wannan, ko ba a waƙa ba ma, za a yi nasara insha Allah. Menene saƙonka ga masoyanka? To, saƙona ga masoyana shine godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci, ya bar mu tare, kuma za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu
wajen ganin cewa mun faranta musu, su ci gaba da yi mana addu'a, muna kuma godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kada in cika ku da surutu in dame ku, zan iya ɗan takaitawa a nan, a zuwa wani lokaci in na ƙara samu sai in zo in ƙara duba wasu tambayoyin kuma in sake ba ku amsoshinku. Umar M Shareef, na gode.